fatan da nake da shi shine ga irin yunkurin da gwamnati ta yi, gwamnatin tarayya, na ganin cewa an janye duk wani shinge da yake kawo barazana ga al'umma saboda karɓar korafe-korafe da koke-koke. Saboda haka fatan da nake da shi shine gwamnatin jiha ta bi ta tabbatar kuma ta rika sauraron korafe-korafen al'umma, don ita tafi kusa da al'umma fiye da gwamnatin tarayya. Kamar yadda ake taimaka ma manoma, kuma akwai tsare-tsaren tallafa ma 'yan kasuwa manya da kanana, na san gwamnati na da wannan tsarin kuma tana yi. To wannan din ma a ƙara inganta shi da tabbatar da cewa abin ya kai ga 'yan kasuwai, ba wanda za su anshi kuɗaɗen ba su je su ƙara aure ko su je su fentin gidajensu. Sunana Haruna Sada Zare, sakatare na ƙungiyar kasuwa ta Jibia. Gaskiya ranar da muka ji wannan sanarwa, hakikanin gaskiya mun yi farin ciki, mun ji daɗi fiye da ko kuma daidai da wanda ranar da aka ce an buɗe man boda ta Jibia. Lallai wannan abu ne wanda yake da tasiri matuƙa ga rayuwarmu da rayuwar al'ummarmu da rayuwar jiharmu da al'ummar jiharmu baki ɗaya da ƙasar ma baki ɗaya. Domin ina tabbatar maka amfanin da wannan abin zai yi ba iya mutanen Jibia da kewaye ne kadai zai amfana ba, ko kuma ta yake doka ce ta ƙasa, dama zai amfani mutane matuƙar gaske. Don ina tabbatar maka halin da muke ciki a Jibia game da ma'aikata, musamman 'yan sandan boda, tsakanina da Allah, akwai da na taho daga Katsina na kirga checkpoint na ɗan sanda daga barikin soja zuwa magamar Jibia ya kai guda 25, musamman in ka zo ɗaɗɗara za ka ga wasu tim ɗaya suna iya rabuwa uku, sai su rabu uku su kasu su zo su dinga extortion, suna ansa kuɗaɗe hannun mutane. Ban iya misalta maka ɓangarori na kasuwanci wanda suka lalace, mutane suka haƙura suka daina zuwa kasuwar Jibia saboda matsalolin hanyar nan. A shekarun baya matsaloli guda biyu ko guda uku sun same mu. Na ɗaya akwai matsalar tsaro, na biyu akwai matsalar hukumar custom da kuma matsala ta rihe boda. An zo an buɗe boda, saboda haka ba mu da matsala da abin da ya shahi custom a halin yanzu. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga wannan gwamnati da kuma hukumar custom ɗin, mun samu ci gaba mai yawa. Amma dai abin da ya shahi ɓangaren 'yan sanda da ɓangaren immigration, mutanen Maiduguri, mutanen Yobe, mutanen Gombe da Bauchi masu zuwa sayan aya, sayan dabino, su kawo wasu kayayyaki nan na kasuwanci, sun haƙura sun yaye kasuwar Jibia saboda matsaloli. Wannan ƙalubalen ya haddasa kasuwar Jibia ta rasa mutanen da suka kai kashi 40 na mutanen da suke zuwa cin kasuwa. Don ina mai tabbatar maka, in ba garuruwan da suke gab da Jibia ba, suke da labari na hakikanin mai Jibia take ciki, me ke faruwa ba, a matsala a hanya mutum ba zai samu wata matsala da yawa ba, to ba wanda zai ɗoro kayan shi a mota ce zai to Jibia, saboda ganin ke kawai custom an shewa za su ko 'yan sanda an suwa za su. Dan mutum da ya motsa sai a ce a hanyar boda ce, da ya motsa sai a ce hanyar boda ce. Amma wannan umarni na gwamnati muna da tabbaci insha Allah zai inganta kasuwancinmu, kuma zai ƙara daga darajar garinmu da darajar kasuwancinmu a ko'ina. Mutane za su zo su yi siya wurinmu kuma su saida mana, kuma martaba ta kasuwanci na garin nan za ta dawo Allah ya da. Gaskiya wannan gwamnati addu'a ce, tun da wannan gwamnati ta shigo mu da mu addu'a ce tsakaninmu da ita, da fatan alkhairi da fatan nasarori. Domin kafin in yi maganar noman da kace, irin taimako da tallafi da muka samu na cigaban kasuwancinmu kishi 90 ta sanadiyar wannan gwamnatin ce. Sannan abin da ya shafi noman da kai magana, lallai akan kaina na zauna na duba na ga sau ɗaya hadiri ya haɗu a garin nan wanda yake gwada cewa damuna ta matso, amma gashi gwamnati tana raba ma al'umma taki domin su shirya su tunkari noman nan gadan-gadan. Domin dama noman nan ya kamata a ce mutum bayan ya yi shuka adadin kwanaki 14 ko fiye da haka ya kamata a ce ya zuba taki. Kenan mutum yana da natsuwa da ƙarfin gwiwa na cewa lallai yanzu gashi ya kama taki ga hannu,
duk taimakon da gwamnati ta bada kuma takin na an bada shi a rabin farashin da ake saida shi a kasuwa. Wannan ba karamin taimako bane ba. Bada abin a lokaci wani abu ne mai zaman kanshi, bada shi a farashin da aka bada shi ma taimako ne mai zaman kanshi. Saboda haka taimakon badawa akan lokacin ina iya ce maka ma yana iya wuce na badawa a cikin saukin, dan aka baka da sauki ba baka cikin lokaci ba, to me aka yi maka kenan? Fatan da nake da shi shine ga irin yunkurin da gwamnati ta yi, gwamnatin tarayya, na ganin cewa an janye duk wani shinge da yake kawo barazana ga al'umma saboda karɓar korafe-korafe da koke-koke. Saboda haka fatan da nake da shi shine gwamnatin jiha ta bi ta tabbatar kuma ta rika sauraron korafe-korafen al'umma, don ita ta fi kusa da al'umma fiye da gwamnatin tarayya. Ta hanyar ta ce tasirin wannan dokai da gwamnatin tarayya ta yi, al'umma za su amfana kuma su fa'idanta. Shi zai ba jama'a damar zirga-zirga na ko'ina kasuwanci, su shiga su fita cikin jihar nan, baƙi daga wurare su shigo wurinmu kuma su zo su saya kuma su kawo su saida mana. To ta wannan hanya ina ganin cewa ba ƙarama hanya ba ce da za a inganta kasuwancin. Da fatan kuma cewa akwai, kamar yadda ake taimaka ma manoma, kuma akwai tsare-tsaren tallafa ma 'yan kasuwa manya da ƙanana. Na san gwamnati na da wannan tsarin kuma tana yi, to wannan din ma a ƙara inganta shi da tabbatar da cewa abin ya kai ga 'yan kasuwai, ba wanda za su anshi kuɗaɗen ba su je su ƙara aure ko su je su fentin gidajensu.